tuka mota mata tukunya, mota ba ta je ba in babu taya, gida babu gida in babu mata, mutum babu mutum in bai da mata, da waccan sunan su mata, amma akwai ɗaya ta kera mata, akwai guda ɗaya ta zarce mata, akwai guda ɗaya ta kera mata, mai kyau na hali ku ji manufata, mai yin biyayya a gurin mijinta, Jamila Mukhtar ta cire tuta, ana faɗar ta maza da mata, dukansu dangi suna yabanta, suna faɗin kyawawan halinta, Allah ya kawo ranar bikinta, can za ta je ta fara bauta, farin ciki yau ranar ku ce, kun zama ɗaya mace ce ku ce, kamar da wasa yanzu ta kace, an daura auren ku amarya ce, komai za ta yi ma idan ka ce, kai ma ka nuna mata halinka ne, ana faɗin kyan ɗabi'unka ne, ni ko na ce ta yi sa'a ne, amarya kin dace miji amarya, yana da zance ɗaya babu ƙarya, yana da kyawu kuma ga shirya, taho ka yi mata fara'a amarya, Muhammad Tukurbawa, Muhammad Tukurbawa, angon Jamila Mukhtar, angon Jamila Mukhtar, a yau ina ta zamo ne, haure suna daɗi, haure soyayya daɗi, ku zo da takun faɗi, sha zama in kun so ku sha maɗi, ku muke wa sarauta muna daɗi, da tambara na buga ina kiɗi, ni Sharif Umar mai waka gidan kiɗi. Ga uwar amarya zan gaida, uwar amarya zan gaida, Hajiya Hauwa sannin ke, a yau ake auren
gaishe ki uwar gidan ango sannu. Aisha yar ango ce, Hadiza ita ma yar ango ce, Hamid ɗagun ango ne, Fatima yagun ango ce, Muhammad ɗan ango ne. Allahu ya yi muku albarka. Mahaifiyar ango mama Hajji ashe sanninki, yau ake yin bikin ɗanɗanki, zo ki sanya albarka mama. Hajiya Nujja ta yi murna, Goggo Daidai ta yi murna, Antis na ango gaishe ku, Antis na ango gaishe ku. Ga brothers da sisters zan gaida, Tijjani na gaishe ka, Hajiya Hauwa na gaishe kiya, Alhaji Garba ya zo murna, Musa alƙali ya yi muku murna, Hadiza alƙali ta zo murna, Karima alƙali na gaishe kiya, Ibrahim alƙali da murna. Aure na suna soyayya, aure na suna soyayya. Maternal brothers and sisters, gaisuwa nake yi dan murna. Hauwa Tahir ta nai muku murna, Maulud Tahir ya yi murna, Lawal Tahir ya nai muku murna, Usman Tahir ya yi murna, Fatima Tahir ta yi murna, Hajja Mana ta yi murna, Ja Tahir ta yi muku murna, Abba Tahir ya nai muku murna, Hajjara Tahir ta yi murna. Aure na suna soyayya, mai gida na ango gaishe ka, an buga da kai dole a barka, kayi an gani dole a bika, da addu'a muke yi a gare ka. Muhammad dan Juma goje gwaninka, farin ciki yake yi da bikinka, da addu'a yana sa albarka. A yanzu na sani dole ya taka, da shi da family duka su taka. Fatima Yalwa goje ta yi murna, Fati goje ita ma ta yi murna, ga Altine goje ta zo murna, Husaina goje ta yi muku murna, Zainab goje ta zo murna, Jummai goje ta yi muku murna, Zakariya goje shi ma murna, Farida goje ta zo da murna, Na'ima goje ta zo ta yi murna, Mahmud goje shi ma murna.